To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka samu labari da ɗumi-ɗuminsa, a yanzu haka muna unguwar kwanar jaba inda ake zargin wani da ya dawo daga wato jihar Legas bai fi kwana uku ba, kuma ake zargin yana ɗauke da wannan cuta ta coronavirus. Tun a safiyar wannan rana mutane da dama musamman jami'an tsaro suka cika wannan unguwa domin samar da ko kawar da cunkoson al'umma, ganin cewar jama'a sun yi dandazo tun a wannan unguwa da nufin cewar za su zo su ga wanda yake ɗauke da ita wannan cuta. Jami'an tsaro sun zo domin samar da wato kawar da cunkoso a wannan unguwa, inda suka bayyana mana cewar sama da wato awanni da dama sun kira jami'an hukumar wato karta kwana na wannan wato yaƙi da cutar ta coronavirus a jihar Kano, kuma har yanzu ba su samu isowa ba. A yanzu haka muna ɗaya daga cikin wato jami'ai na bijilanti wanda yake wannan unguwa tun misalin ƙarfe 11 na safe. Haka ne? Za ka iya bayyana wa masu kallon mu sunanka? Sunana Abdulbari Idris. To me ya faru a wannan unguwa? Misalin 10:30 muna ofis. Na'am. Mutanen unguwa suka zo suka same mu da wannan labarin da abin da yake faruwa ga abin da yake faruwa. Kamar me? Kamar cewar an samu wani yaro ana zargin shi ya kamu da wannan cutar. Na'am. Maimakon ya dawo daga Legas wajen kwanan shi 3 yana gida. Na'am. Ba a kai shi asibiti ba, kuma duk dai suna zargin cewar in ba na rashin lafiya ba abin da zai hana a kai shi asibiti. Dan suka samu hukumomin da ya kamata, ma'aikatan lafiya suka ce sun kikkira sun ce ga sunan zuwa, amma sun ba da damar cewa da Allah mu jami'an tsaro mu zo saboda ba sa so su zo su ga cunkoso a wajen, mu zo mu kori jama'an da suke wurin haka. To tun karfe nawa kuke nan wajen? Tun 11. Ko kun kira su kuma da kuka zo? Hakika an kira su sosai. Tun wajen karfe nawa kuka kira su? Tun wajen 11. To da kuka kira su me suka ce muku? Suna da ce mana da ga sunan. Har sa mu suke su mu kore mutanen unguwa ga baki ɗaya, duk mun kore su dai, kaga kai kanka ka zo kaga ba wani cunkoso a wurin nan. To da kuka zo ya kuka tarar da yanayin yawan jama'a a wajen? Farko da muka zo unguwa babu kowa, ba kowa ne ya san da ke su. Dalilin zuwa mu ne ma jama'a suka fara fitowa suna tambayar lafiya. To ka san labari ba yanda baya bazuwa. Dalilin haka ne har kowa ya ji sakamakon abin da yake faruwa. Abin da yake faruwa ke. To a yanzu a wani mataki ake? Ina wanda ake zargin yana ɗauke da cutar? Wanda ake iya nan a kwance a cikin gidansu. Dan yanzu haka muna nan muna jira mu ga zuwan su ma'aikatan lafiyar da suka ce ga sunan. Muna nan da yadda ko karfe nawa za su kai mu muna nan ba inda za mu je sai mun ga zuwan su. To ya kuka yi kokari wajen wato kawar da cunkoson jama'a, ganin cewar wato kashe daga baya mutane da suka ji sun zo wajen? To ka san abu ne na yara. Abin wannan cuta ma maimakon a dinga gudun ta, yara ma sai zama abun kamar abun kallo da jama'a gaba ki har manyan ma. Kowa zuwa ma yake yi kokarin ya ga zai ga wannan lafiya da aka samu. To shikenan, nagode. A ɗaya daga cikin wato jami'ai na bijilanti kenan wanda suke wannan unguwa ta kwanar jaba, inda aka samu wato wannan mai ɗauke da ita wannan cuta a wannan unguwa. A yanzu haka muna tafiya hanyar wato kofar gidan kenan, wato wanda ake zargin wato wannan mai ɗauke da wannan cuta yana wannan gida, an killace shi, kuma ake jiran ko ake dakon jami'an wato yaƙi da wannan cuta ko kuma jami'ai na karta kwana a wannan unguwa domin su kawo agaji ko kuma ɗauki a wannan unguwa. Tun safe har yanzu ba wanda ya shigo. Wala abu wanne ne gidan ne a ciki? Ok, to ga gidan can dai kamar yadda kuke kallo. Wato wannan shine layin kofar gidan da ake zargin wanda yake ɗauke da wannan cuta a wannan unguwa ta kwanar jaba a nan birnin Kano. Har yanzu dai jami'ai na wato yaƙi da ko kuma wato na ba da agajin gaggawa akan wannan cuta an kira su, kuma ba su halarci wannan waje ba. Yanzu dai muna unguwar kwanar jaba inda ake tunani, kuma kamar yadda kuke kallo muna hasko muku gidan da wanda ake zargi yana ɗauke da wannan cuta yake a halin yanzu.
unguwar kwanar jaba kenan da ake zargin wani yana ɗauke da wannan cuta, inda jami'an tsaro suka yi ƙoƙarin kawar da cunkoso a wannan unguwa domin ganin mutane sun koma gidajensu ba tare da an samu cunkoso ta yadda wani zai iya harbuwa ko kuma wato samun matsala a dangane da hakan ba. Har yanzu dai tun kusan ƙarfe 11 mutanen suka bayyana mana cewar jami'an tsaro wato suka halarci wajen, kuma aka yi ƙoƙarin kiran hukumar wato wadda take ba da agajin gaggawa domin wato su halarci wannan waje domin ba da agaji ko kuma samar da hanyoyin da ya kamata na ba da kariya musamman ga al'ummar wannan unguwa ta kwanar jaba.